rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu mahumar rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma farko na sa Allah shine min hadiri rana gare ka na zo Allah alkali ƙoƙani da ƙogoya na zo ka ƙara ni zan wake yagon sayyadina wato diyar manzo madan siru hasken rayina Allah ka dafa min na wage faɗi mata zahara o karima rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma tsiramancinka Allah ka ƙarawa bashari cika karamcinka an razuku ƙarawa na gari salatuka ka daɗa kun annabi jagora na gari kasa da matansa yayayensa na bina ci gari kamar Umar Kulsum da Zainabu har da Ruqayyatu har da Karima umar rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma ka sa sahabbai du Hassan da Usaini ka samun su ka samun Tijani Dilani Barhama yaran su ka samu Shaka Usman dan Fodiya na yaba aikinsu ka samu malamai masoyan annabi da ka sa su zan shiga hindigi na faɗi maza radiyar manzo masu mahumar rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma amalai gidiyar Muhammadu na zo gaisa ki ya faɗi mata zahara burina in ta gasi darki dan babu abin nema ya faɗi mashidi a banki ni binta ki yarda da ni a kullum in ta gasi darki zare ki yarda da ni Amadu ba ki yarda da ni azima umar rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma ina rabu da ke cikin inuwar kuki dan sani ya faɗi matubinta cikin bayan kuki yanta ne wallahi da ku na fake ya faɗi magane sitirta ne ya faɗi madan kubura Khadija tuka ne sitirta ne dan annabi al-bashari ya faɗi maza raki yarda da ni na girma umar rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma biyu ku a sha shidima ta annabi bunku ibada ce a iko ake kuka na rantse dole a ɗimauce da sanku nake fahari ya faɗi mazara amana ce wallahi ina san ki ta annabi kin ku azaba ce yaban ku nake zahara dirin ba za na dena ba azima umar rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma farin ciki na ni a kullum in ta yaban bashari da sansa na yo suna
Muzambil jagora na gari. Abika mijin Hafsa Allah shi zai yo albishiri. Da san ka nake kwana nake tashi dashi bashari. Annabi kai na riga gudun sirba ban faɗi mato azima. Marraba da ke na faɗi maza rabiyar bashari ba su ma. Yarda da ni binta ta annabi ni ma in ci gaba. Wani ne matsayi ku ne kuka san marban bata ba. To gani na maula ya faɗi maban kyauta babba. Ki bani ki ƙara min karimatu yar manzo babba. Ni na rabu da ke na faɗi make ma yarda da ni na girma. Mun rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari ba su ma. Babba diyar babba yar annabi ke ta kunki daban. Ki nunan abbanki ni Amadu ni ma in je daban. Ki yarda ina san ki ta faɗi mani ma in ji daban. Da Muzdafal Arabi mujahidu mai tafiyarsa daban. Dan Khadijatul Kubra ta annabu binta ki yarda da ni ma'asuma. Marraba da ke na faɗi maza rabiyar bashari ma'asuma. Kaka da lafiya makiyatu ka gadiya ta gari. Farin ciki kike ke a kullum gun manzo bashari. Da san ku nake walli yar annabi jagora na gari. Yarda ina san ki ya faɗi mani ma in ci gari. In kika yarda da ni ta annabi na kauce haɗari. Ni ma marraba da ke na faɗi maza rabiyar bashari ba su ma. Yarda ina san ki ya faɗi matake na bar kwalla. Gare ki na miko kai yar annabi na ajiye hula. Ki nunan abbanki Muhammadu haske nurillah. Dan babu abin nema a kullum ce dai saifullah. Annabi na zaguna dan faɗi mazara ka yarda da ni na girma. Marraba da ke na faɗi mazara biyar bashari ba su ma. Dan Abdullahi kace can ɗahe sayyidina. Domin Aminatu Muhammadu tallafi rayina. Ka yarda ina san ka na Ramlatu kai ne zabina. Babu abin kallo idan ba kai ba muradina. Tawu babu ya kai cikar nasaba ma babu ya kai da girma. Marraba da ke na faɗi maza rabiyar bashari ba su ma. Yarda ina san ki ta annabi hannun bayarwa. Ku ne masu isa yar annabi kin huce rainawa. Ni Ahmad bata ya faɗi mana da dukawa. Ki bani ki ƙara min dan annabi hasken haskawa. Faɗi mata Zahra ki bandan
gun sahibin sabari na girma umar rabu da ke na fadi maza rabiyar bashari masu ma babu abin nema idan ba ku bajinin bashari Abiku a shagara ta yaye gumman zo na gari da sanku nake gwalli albaiti ya yaye na gari ku yarda ina son ku ya faɗi manema in ci gari babu abun bege idan ba ku bajinin bashari mai girma umar rabu da ke na fadi maza rabiyar bashari masu ma gani da kokona dare kina da kusa gwiwata ku ne masu isa ta annabi jagoran kyauta dare yake na miko kai ya faɗi mani ma ban kyauta ki bani ki ƙara mun ummala hasanai ne gadarata ni Ahmad bata burina wake faɗi matu'in kilima umar rabu da ke na faɗi maza rabiyar bashari masu ma na tsaya a begen faɗi ma'yar bashari Ahmadu ɗan bata sunana mai san albashari Allah ina roƙo kanonin annabi albashari dare da marana Allah ka tsare ni shiga garari dan nurul anwar Muhammadu jagoran masana girma umar rabu da ke na fadi maza rabiyar bashari masu ma tsira amincinka karawa manzo kowa cika karamcinka Allahu da ɗawa san kowa salatuka ka daɗa gun annabi jagoran kowa balaraban asali ɗan ƙuraishu hasken haskawa annabi yarda da ni Ahmadu ba ta ka yarda da ni na girma umar rabu da ke na fadi maza rabiyar bashari masu ma ni na rabu da ke na fadi maza rabiyar bashari masu ma umar rabu da ke na fadi maza rabiyar bashari